Nura Tibo mai alfa, manta da 'yan bakin ciki kada ka lafa, riƙe ta da kyau abinci ma kada ka bari ta dafa, rumfar inuwar ƙauna mai sanyi cikin zuciyarta yi mata wayo ka kafa, amma fa amana ka riƙe don in kai wasa zan maka harbi da ƙafa, ko ya kika ce ne alfa, ki kai shi wurin umma da baffa, a sanya ranar aure mu zo mu wurin dina abinci mai daɗi mu buɗe baki mu afa, a yanka manya-manyan zabi amma fa a radu bani cin kai da ƙafa. Ku kira muna ado gwanja ya sa muna mu warware kamar an ƙure mota tifa, ka kai ta yawo ɗa'ifa har mun zalifa, ka dinga bata hijabi ta yafa, inda rai da rabo dama tana son manzo sai dai ka ga ta miƙa wuya wata ran kawai mu ganku a arfa, daga bakin zeeman Hausa original rafa, a jihar Niger na bi ta yankin da ake kira da suna tafa. Alfa tana da kyau makura ce don in ta shigo ɗaki ko da duhu haske yake kamar ma ya fi wutar 'yan nefa. Nura Tibo ya haufa, kai lokacin sallah yayi na ma sha'afa. A ƙur'ani na iya karanta daidai wala saufa, in na burge ku kawai ku ɗauki hannunku ku tafa. Ban raina 'yar ƙaramar kyauta ko da ku 'yan biyar ne rafa. Chai!